zaɓe ka lashe, shari'a kuma an kare. Abba Kabir Yusuf kujerar ka yau dai ta zauna da ramdam. Zaɓe ka lashe, shari'a kuma an kare. Abba Kabir Yusuf kujerar ka yau dai ta zauna da ramdam. Da sunan lillahi tabaraka sarki jabbari, kai ke yin kyauta Allahumma baka yin gori. Kai kai mun baiwa ta waka ba adadi tare. Allah na gode, tunanin ka bude. Dan matsayin manzo ka samu wuce dukkanin sharri na kowa. Zaɓe ka lashe, shari'a kuma an kare. Abba Kabir Yusuf kujerar ka yau dai ta zauna da ramdam. Duk nisan jefa ku shaida ai kasa zai fadi. Yau ranar murna mu kawo karshen kifadi. A yau Allah ya yi su ko wasu sun gaza yin tadi. Ga Abba Kabir namu shine zabun mu. Ai ranar wanka ashe ba a boyan cibi kanawa. Zaɓe ka lashe, shari'a kuma an kare. Abba Kabir Yusuf kujerar ka yau dai ta zauna da ramdam. Masu bakin hali ya tabbata ba ku da alkhairi. Abba Kabir Yusuf Kano mun san ka da alkhairi. Ku neman kantoma na gogo uban Adama. Ƙarya ta kare Abba Kabir shine gwamnan Kanawa. Zaɓe ka lashe, shari'a kuma an kare. Abba Kabir Yusuf kujerar ka yau dai ta zauna da ramdam. Na kunkusa gaishe ka Abba Kabir muna san ka. Aikin alkhairi kake mana domin shaide ka. Zaɓaɓɓen gwamna don ko ilahu ya zaɓe ka. Yau ba tamkar ka, a Kano sai san barka. Dukkan inda ka je mutane na ta faɗar abban Kanawa. Zaɓe ka lashe, shari'a kuma an kare. Abba Kabir Yusuf kujerar ka yau dai ta zauna da ramdam. Burin gudiyan burgu a yau dai garya ta kare. Aya yau har tsakuwa a yau duka kotun ta ware. Su kudiyan likimo ka gansu lakar duka an zare. Siyar su fata bi su, don Allah ya fi su. Ina bokayen su ku faɗa musu shirkar ta kare Kanawa. Zaɓe ka lashe, shari'a kuma an kare. Abba Kabir Yusuf kujerar ka yau dai ta zauna da ramdam. Abba farin gwamna makiya sai dai hangen ka. Dan ka zamjeji babu mai iya shingen ka. Ga hasken rana hannu bai iya kare ka. Gamji sha suka, Allah gatanka. Hudu sau hudu ai za ka yi Abba Kabir kai ne zaɓin Kanawa. Zaɓe ka lashe, shari'a kuma an kare. Abba Kabir Yusuf kujerar ka yau dai ta zauna da ramdam. Mai sajan fenti ya tabbata baka da tauhidi. Wai ya je kotu ta kwata abun fa kamar tadi. Ya san ya fadi kuma ya ki a ce mai ya fadi. Kwakwalwa ta rude, gasiyar duka ta bude. Dan kowa alkalin suna fada kauna ga kishin Kanawa. Zaɓe ka lashe, shari'a kuma an kare. Abba Kabir Yusuf kujerar ka yau dai ta zauna da ramdam. Ga sarkin aiki Abba Kabir a gaishe ka. Al'umma ta Kano inda ka jefa suna bunka. Mun gamsu da halinka, wane zai yi wa kushenka. Allah gatanka, don baka shirka. Gabar da zaki na kwankwasa dole mu gaishe ka Kanawa. Zaɓe ka lashe, shari'a kuma an kare. Abba Kabir Yusuf kujerar ka yau dai ta zauna da ramdam. Kano min yau sa'a don kuwa mun samu riba. Al'umma na Kano suna ta faɗin aikin Abba. Ko a fagen ilimi tabbas ba wani tababa. Mun kyale 'yan ruba don ko muna Abba. Ga bangon sukari Abba Kabir ya zan fitilar Kanawa. Zaɓe ka lashe, shari'a kuma an kare. Abba Kabir Yusuf kujerar ka yau dai ta zauna da ramdam. Mun dau Abba mun kyale sigaroje. Masu halin bera ga katon buje. Sun je yin sata aljihu ya huje. Mun kau da su ganduje, balle kuma garuje. Birta ya tilas je Abba Kabir shine gwamnan Kanawa. Zaɓe ka lashe, shari'a kuma an kare. Abba Kabir Yusuf kujerar ka yau dai ta zauna
shi. Fannin lafiya yau jama'a sun shaide shi. Har ilimin boko da addini an shaide shi. Har ma cin hanci da rashawa to zai yage shi. Fanni na ruwan sha a Kano ai ba mu da tamkar shi. Bai yankan albashi kana yana da biyan fanshin. Ga gyaran titi a yau fa Kano mun zan fashion. Kano mun samu tsaro a yau kuma ba wani man shautin. Ya raba aikin yi matasa yau duka na murna. Ya auren gata a Kano yau duka sun zauna. Ya yi masallatai a jihar mu domin hai sallah. Ya yi yan fawa a jihar mu don kuma amfana. Ya rage haraji yan kasuwa duka suna murna. Taimakon ilimi ai Abba Kabiru kwararre ne. Tura mutane yayi kasar waje ai shahararre ne. Ya yi rabon uniform ɗalibai duka muna murna. Yara na murna kuma manya na murna. Mun samu gwamna kwararre sannan mai kishin Kanawa. Masoyi ni na yi waka don Abba Kabir Yusuf a yau shi ne ya zamo sirrin Kanawa. Zaɓe ka lashe shari'a kuma an kare. Abba Kabir Yusuf kujerar ka yau dai ta zauna da ramdam. 081 33 33 4056